subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Yin wasa ƙwaƙwalwa, Sayyidina Hashim ɗaya ne daga cikin kakannin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hashim ba sunansa bane na asali, Hashim inkiya ne. Fassara Hashim shine wanda ya fara tara mutane ya ciyar da su dan Allah. A takaice idan ka taɓa zuwa Makka ka ci sabil, to Sayyidina Hashim ya samu ladanka saboda shi ya fara sawa a fara bada sabil. Tambaya ta farko shine menene asalin sunansa da sunan mahaifinsa? Wannan shine Kamal Aboki, mutum ne mai haƙuri, ilimi, sanyin hali, amana da kuma tarbiyya, kawaici da kau da kai da kuma basarwa akan abin da bai zama mallakinsa ba. Kamal mutum ne mai haƙuri, duk iya yacce ka kai da ka ga ɓacin ran wannan bawan Allah, to ba fa za ka gani ba. A lokacin da ake ganin fushin wannan bawan Allah guri ɗaya ne, idan kana niyyar zaluntar wani ko wata a gabansa, to nan fa idan bawan Allah nan ya hau taro shi sai lillahi. Kamal ba shi da abokin rigima, gaba, ha'inci, zalunci, zamba cikin aminci baya daga cikin tsarin wannan bawan Allah. Kamal Aboki, Ubangiji kai ka yi shi kuma kai ka karɓi abinka, Allah ka ji ƙanshi, Allah ka gafarta mishi, Allah ka sa ya huta, halinsa na gari ya bi shi don alfarmar annabinka, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon farko da ƙarshe, katimul anbiyayi, imamul mursalina, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin da zai yi wa fati saboda ƙaunar da yake mana mu al'ummarsa, cewa yake innal mauta lissakarati, lallai mutuwa tana da magagi mai raɗaɗi, amma duk da haka bai mance da mu ba, cewa yake Allahumma ummati, Allahumma ummati, ya Ubangiji al'ummata. Allah Ubangiji ka sanya mu a cikin wanda annabi Muhammad zai ce ta rana gobe kiyama. Allah ka ji kan Kamal Aboki. Assalamu alaikum. Abokanai na ku Fulani ne ko? To dan Allah ku taimaka kamar yadda Allah ya taimake ku, ku ban shanuwa kwaya ɗaya dan Allah. In je in kama? A ku dai kama dai ku kawo min dai. Ka je dai ka kama. In kama wannan? Kama? Anya ba mugaye bane ku, za ta min wani abu. Na gode dai kawai, sai an jima ku ta hailaya. Kun ji yan uwana Fulani, nono fa za ku ban nono? Da. Thank you. Kana mai kuɗi, baka ba da zakka, baka taimako. Tunaninka kai kaɗai Allah ya fi so da ya ɗauka ya baka? To bari ka ji. Ya baka ne domin ka taimaki wanda ba su da shi. Idan kuma har baka taimaki wanda ba su da shi ba, ya kwace abinsa. Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.